Tofa mai sauraro rikicin Rama Sadau da Mansura Isa fa yana ta ƙara zafi. Za mu kawo maka yadda bidiyon abubuwan suke ta wakana a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin nan muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa domin ta haka ne zaka dinga samun videos dinmu da zarar mun daura. Mun gode da jimirin kallon mu da kake yi mai sauraro. To mai sauraro, wannan rikici dai ya fara ne da wani shafin yada zumunta da ake kira da Instagram, wanda Mansura Isa ta yi postin suna da waɗansu abubuwa a cikin shafin da kan Rama Sadau, wanda ta tura cikin wata kungiya, wanda Rama Sadau kuma daga baya bisani ta zo ta ga wannan abu ta nuna ba ta ji daɗin sa ba. To kuma da ta kai korafin ta gun wannan Mansura Isa, sai Mansura Isa fa ta nuna ita alanka tafir ba da ita take ba. Wannan dalili ne yasa ita kuma ta ji haushi, ta zo ta ce to in ba da ita take ba da wacce Rama Sadau take. Wannan dalili na ya janyo musu suka samu sabani a tsakaninsu, wanda daga bisani ita kuma Murja Ibrahim Kunya, wannan shahararriyar TikTok din mai sauraro da kuka sani, ta shiga wannan fada ta yi kici-kici, wanda wannan shiga fada da ta yi ba wai yana nufin ta shiga ta goya wani baya ba. Ita ta faɗi abubuwan da suke faruwa ne a kan wannan lamari, sannan kuma ta ce ita masoyiyar Mansura Isa ce, kuma tana bibiyar bidiyon Rama Sadau, amma bai kamata a ce a matsayin su na celebrity kuma su zo suna irin wannan fada ba a tsakaninsu, saboda su fa 'yan Kannywood tsintsiya ɗaya ne maɗauri ɗaya, amma bai kamata a ce ana samun saɓani daga gurinsu ba. Wannan shine bayanan da Murja Ibrahim Kunya ta yi. To mun gode da jimirin kallonmu da kake yi mai sauraro a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side.